SUHAIMA, SUHAIMA. SUHAIMA, SUHAIMA, SUHAIMA. SUHAIMA, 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 SUHAIMA. SUHAIMA, SUHAIMA. SUHAIMA ke ce farin cikin jikina, SUHAIMA ke ce na baiwa mallakina, SUHAIMA ke na baiwa sinadarina. SUHAIMA, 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 SUHAIMA. Gata. Na'am. Ni san menene kuwa? A'a ban san me sai kin faɗa. Ni fa gaskiya zuciyata ta fara kama da kan da kice mu wani dan kwaya. Ba kuma dan kwaya. Gaskiya ba na so kai ki ƙara kiran shi dan kwaya. To kawata ƙarya ce ne? A'a ni dai gaskiya ba na so ki dena wallahi. To shi ke Allah ya ta wuri komai ya wuce. Amma dai gaskiya ran Allah ki kiya. Komai ya wuce kai ki. Kawata? Lafiya kika min wannan kiran sai ka ce filin yaƙi? Duba can. Na gani. Ya Sadiq ne sai me aka yi? Kawata anya kwa ba bibiya me yake yi ba? Bibiyan mu kuma? Kina kyautata zato akan kowane bawa. Kamar ya za a ce kina yana bibiyan mu. Amma me? Shi kenan ba komai. Ina zo. Salamu alaikum. Salam. Ɗan makaranta. Na yi ne. Lafiya galau. Ya kawar da yake. Ya ta tantana gaishe ka. Cewa dalla. Wata ki sauri wanke nake ta samaye. Shi kenan ina zo. Ina zuwa. Shi kenan ni zan tafi. SUHAIMA, Dama. sai da yarda nake wasu kin karɓa. Indai da ke zan yi dashin suna yarda, ki bar batun rabuwa da su ba za mu ba. Kawata lafiya kike ta murmushi? Ya kace a miki arziki da aljanna? Ba komai. To shikenan. Bari in kira ga. Kira ne yanzu. Yamma ta yi bashi. Bari in kira Fatima ta zo sai ta ce. Hello ƙawata. Kina ina ne don Allah? To kin ga dan Allah ki zo kira ka ni gurin telan nan da na kai ɗinki kwanaki? Yanzu dan Allah za ki zo kin ji. To shi kenan ki sauri dan Allah ke nake jira kin ga yamma ta. Sai kin zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Fatima. Lafiya Fatima. Ya kike? Ya garin. Ya ainihin. Babar ki. Ina nan ku kawatawa. Ga ta ce tana ta fama da nadannan waya. Assalamu alaikum. Kawata. Wa alaikum salam. Kawai nan ka ta hanyar ba sa. Wala yana fara sauke. Kawata wani irin gida kike maka da gaggawa kina ta kira na a waya abinki. Wallahi dinki za ki raka ni jin karba na ga
Ɗinki kuma? Ɗinki me kenan? Duk ke ci da maka da zuba ke ki bari mana idan mun je ai za ki gani. To shi kenan ba damu. Mu je? To shi kenan bari in je in dauko mai kina so. Ba damu, kai ki fito mu je. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Wata sabon gari. Sannin ku da zuwa. Ina wuni? Ina yi? Suhaima, sani wajen ina ta jiran ku ba ku zo ba sai yau. Kuma aiki tuni an yi an gama. Shi kenan dama yanzu shi muka. To gashi kyan alkawari dai cikawa. Ya na ga kawata ke bata magana. To kuna magana ku ya zan yi in samu ku baki. Na gode Sanya. Amu ne da godiya. Sai ka ce ni kadai ne na fi kowa dinki a garin nan. In kun kawo mun ai dole in yi godiya. Saboda cika alƙawarin ku ne sa muka kuma Gaskiya ai duk wani mai dinki a nan shagon ko ba ni ba to lallai zai cika alƙawari. Ina godiya. Na gode. To Suhaima na gode fa. Amu ne da godiya. Kuna da godiya mun gode. Allah saka da alheri. To shi kenan mun gode. Sai an ji. Ka lafiya? Ƙawata kin gani wallahi dona fara gajiya dona gaji. Dan Allah ki hakuri. Kin ga abokansa can ma mu je mu tambaye su. To shi kenan zo mu karasa. Kai kaga wasu 'yan mata nan suna zuwa ina gama wani suke nema. Kai ba gane ta ne? Ni na zan gane su bayan ka san shekara ta 10 a Lagos. Yar gidan liman ce ba wacce babanta yake so ko ka manta ta ne? Ban da masaniya akan haka. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wurin ku? Lafiya kalau. Wai wa kuke nema ne kun zo kun yi mana tsaye a gurin nan haka ne? Dama ya isa. Waye ya sadiq a gurin nan? Ba wani ya sadiq a nan. Babanta ne. Wai babanta kuke nufi? Babanta. Babanta ai baya nan yayi tafiya dama ba nan yake ya zo yayi aiki ne. To dan Allah ina za mu same shi. Kai gaskiya yanzu babanta ban san inda za ku same shi ba. Gaskiya yayi nisa da yawa. Dan gaskiya ba lalle ma ku ƙara haɗuwa da shi ba. Sai da yarda nake wasu kin karɓa. Dai da ke zan yi dashin suna yarda. Hawa wani asibitin za a kai ku? Malam wani asibiti ne ya fi kusa a nan? Sai dai asibitin Marhaba. To ka kai da can ɗin kawai ba damuwa. Ba damuwa. Wannan kuma me yasa ne ta? Wallahi kawai muna tafiya a gaya mana wani abu da shi hankali. Ko da yanke ciki ta fadi. Okay, amma sunanta? Suhaima. Me kika ce ma yake da mata? Kawai muna cikin tafiya kawai aka gaya mata wani abu na tashin hankali kawai ta yanke ciki ta fadi. Kama ce to sai ta yi.
Kama ta mu shiga sai. Sannu ƙawata. Allah ya baki lafiya. Sannu ƙawata. Yau wa likita kin shigo? Dan Allah ya taimaka mu. To yanzu dan fita waje ki jira ni nan gwada. To dan Allah ya taimaka mu. Sannu ƙawata. Assalamu alaikum. Na'am Fatima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru Fatima? Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wani asibiti kuke? To shikenan bari in kira malam yanzu sai mu zo. Yawwa. To dan To Fatima ina zuwa bari in kira baban nata bari in kira malam ina. Yawwa ki kula da ita dan Allah Fatima. To Fatima. To Allah. Me ya faru da yarinyar nan? Likita ya dai jikin ƙawattawa. Da sauki ko? Da sauki yanzu ma zan je in ga likita ne ya zo a samu ta ruwa sai ki dan zauna ki jira. To dan Allah ki taimaka mu. Dan Allah ki taimaka. To me ke damunta? Na gwada ta na ga jikin ta ya kai wajen ɗari. To mu je in duba ta. Likita ta ganta. Fatima ina kowane SUHAIMA din? Tana cikin emergency. Fatima ya mai sunan mama. Da sauki ba. Jikin nata. Fatima ki faɗa min gaskiya ko dai ta mutu da kike boye mu. Wallahi ba mu da amma ya san hana a shiga. To ina likitocin? A ciki. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya kiyaye. Jikin nata dai da sauki. Da sauki ba. To Allah ya ƙara ku. Allah ya kiyaye. Yawa ki sa mata destro slide da kuma normal slide.
Likita ya dai jikin nata? Amma da Jikin nata da sauki. Nata da sauki. likita ya jikin nata. Jikin nata da sauki ta samu ta bacci amma ka a tashe ta. To Allah ya kara. Ita ba mu shiga Ku za ku iya shiga amma ka ɗauki da gobe. Assalamu alaikum. Likita ya jikin nata? Likita ya jikin nata. Bacci take yi? Bacci take. Kada a saki a tashe ta sai in ta tashi da kanta. In ta ma Me yi yake bacci. damun ta likita? Jininta ne ya hau. Subhanallah. Allah ya ba ki lafiya. Da likita an gode. Allah ya ba ki lafiya. Fatima, me yasa mi Suhaiman ne? Wallahi mama muna cikin tafiya kawai ta yanke jiki ta za ta faɗi na rike ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Suhaima, Allah ya ba ki lafiya. Sannu. Likita ya aiki. Wallahi alhamdulillah. Na rubuta maka magungunan da za a siyo mata. An gabata tana sha sannan kuma sai kuna kula ka an gabata mata rai. Haba bata rai mai sunan mama na ba na bata mata sai dai zan bincika ko wata matsala ce a gida. Tun da ni dai a iya sani na ba na bata mata rai. To bari rubuta mata To shikenan. magungunan yanzu za a To siyo mata. shikenan. Taimaka rubuta. To gashi. To ba da wannan su za a ja su. Eh su za a siyo. To ba da ma za a san A ji a Allah. siyo su yanzu. Insha Allah. To likita sai an jima. To sai an zuma. To ka lafiya. Suhaima, kin tashi sannu. Sannu Suhaima. Na kawo ta. Fatima ga tana a tsaye a kanki. Tun da tsaye. Wani kawata. Sani. Sannu Suhaima. Muna yi na ne. Muna asibiti Suhaima. Fitar da hankalinki Allah zai baki lafiya. Kun ji? Sannu Allah baki lafiya. Sannan Allah ba ki lafiya. Allah baki lafiya. Sannu kun ji? Ina abba kuma. Abban ki tare muka zo da shi. Yana waje. Fatima in musa. Bari a je in gaya Ce ta mishi. farka. Sannu Suhaima Allah baki lafiya. Kun ji? Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ranar jiki Da sauki. ta farka Ta kenan. farka. Ok, ya ci da ruwa. To shi. Sannu. To shi kenan hanjin kira likita sai ya zo ya duba jikin nata. To shi kenan. Sannu sannu. Za ki iya tashi? Sannu to. Sannu Allah ya ki lafiya. Sannu. Da sauki yanzu? To sannu. Assalamu alaikum. To alaikum assalam. Sunan mama ya jikin. A jikin nata da sauki. Da sauki. Allah ya kyau. To alhamdulillah. Yanzu hankali na kwanta wallahi. Allah ya Allah baki lafiya. Allah baki lafiya. Kima Fatima Allah ya saka miki da alkhairi. Wanda kike Allah na gode Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kada dan kwan zumunci. Ya yi sauki wallahi. Ka ba. Alhamdulillah. Kawai ma ya ƙare. Allah kada. Ba mamaki ma su sallame mu yanzu tun da na ga ruwan ya ƙare kuma jikin nata da sauki. Oke za su sallame mu yanzu akwai matsala ma. Wanda nake tunani. To alhamdulillah Allah ya sa. Allah ya sa na gode. Allah ya sa. Allah baki lafiya kin ji. Wani kawata. Jiki ya yi kyau ko? Wallahi jiki a Salamu alaikum. alaikum assalam. Assalamu alaikum. Dokta. Ka da shigo. Ya mai jikin? A jiki da sauki alhamdulillah. Alhamdulillah. Ki gashi ta tashi ka zauna. Ya yi kyau. Allah ya Hada dan murmushi. a jiki ya yi kyau. Bayan murmushin ta shi ne na kuma ni ma ba gana ba kamar ta zuwa. Haka ne wallahi. Allah ubangiji ya kara su. Amin su.